أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نتني كار الحسن ني بريزيدان ناسيونال لا بي ان بي دي اكل كاسا زوا غاما غويام بايام بي ان بي دي اكل كاسا وداندا اتشيكين جهاد دفاع دا كوما ان جهاد دفاع دكي كاسا شوموشي اي نا هيتو موكو ني سبب دا ان فادا موكو عددي دا يوان كونسيني na jihad difa da na komin da departement na cikin jihad difa zamu farawa da departement kin difa da kanta departement kin difa komin uku ke gare ta akwai komin urban ta difa sana da konsanye 16 akwai komin rural ta shetimari sana da konsanye 18 akwai komin rural ta geskeru sana da konsanye 13 kannan mu dawo departement kin boso akwai commune rural ta boso da kanta konsanye 18 akwai commune rural ta tumur konsanye 11 kana mu dawo commune departement kin mainisarwa departement kin mainisarwa tana da commune uku akwai commune urban ta mainisarwa konsanye 20 ke gare su akwai commune rural ta fulatari konsanye 12 ke gare su akwai komin rural ta Nelbeli su kuma konsanye 11 ke gare su kana zamu komo departement kin Gudumariya departement kin Gudumariya komin guda ne ke gare su ita ce komin rural ta Gudumariya konsanye 24 ke gare su sai departement na Ngurti Ngurti su ma komin guda ke gare su ita ce komin rural ta Ngurti tana da dan takara konsanye 16 akwai departement na Gingimi kenan departement na Gingimi yana da komin biyu akwai komin urban ta Gingimi da take da konsanye 15 akwai komin rural ta Kablewa wadda take da konsanye 11 kenan za ku dauka nan jaha ta difa jimilla gaba daya tana da yan takara konsanye 135 kuma al'ummar garin su ne za su tashi ina gani mutum 500 da gwamnati 3821 gare san sama wanda ya wuce inan mutanen PNP dai a kan kasa na jihar Difa kamo daga biro na jihar biro na departement biro na commune kenan in kuna tunani 25 ga watan Disamba shekara ta 2022 lokacin da muka yi babban bikinmu na cikon shekara 7 na partinmu na PNP dai a kan kasa mun ba da umarni da cewa duk inda ƙauye yake duk inda birni yake duk inda ruga take kai har ma muka kai inda muka ce ko gidan tururuwa kuka gani ku sami shi biro na PNP dai a kan kasa kuma bayan wannan ku kimsa cikin gaugawa saboda ku tattara takardu na ɗan takara ku na konsanye takarar konsanye kowace komin da kuka ji aka kira kowace komin komin yawan adadin konsanyen ta shika 10 ne kuma takardu da ake bukata takarda aihuwa kofi biyu nationality kofi biyu certificate de residence kofi biyu casier judiciaire kofi biyu sai ga mai diploma in ka yi karatu amma kuma ko ba ka yi karatu wannan bai hana ka yi takara ta konsanye kuma ka samu umma goya bayan ka na tare da kai Tinikar Al-Hassan ne, Presidente National na akan kasa. Assalamu alaikum.